motocin da nake na alfarma kanki na tsara, tunda na san naka yake yi marana. Bani da haufi kin zamo tamkar fitila a kalbina. Har ka ji shakka a fagen so zuciya ta ɗayan taka. Ni Fatima Zara kai kaɗai zan sa a cikin ajin farko. Na gama zaɓi tunda na sami ka zaman masoyina. Fatima Zara kin zamo tamkar fitila a kalbina. Kin zama shuka wanda in ba danke ba ban zuwa gona. Banda kamar ki ke kadai zan baiwa dukan muradaina. Gani gabanki ke kadai ce wanda nake wa begina. Tausayi da kularki su suke tura da zuwa tudun tsira. Zana rike ki